da wannan dama in bayyana abin da na ɗaya kafin zuwa yau. Abin da yake da akwai shine ba na ranar sakin album ba, ma'ana sunayen albums ɗin da kuka daɗe kuna jira ku sani da gare ni. Na farko album ɗin sunan shi Ni da Ku. Ni da Ku. Insha Allah. Na biyu kuma sunansa Lokaci. Gobar Ubangiji. Yawwa da wannan yana amfani ba don kuma ba yadda kuka zo yana da buƙatar ku tafi da tsarin gwiwa da kuma farin ciki da tabbacin cewa in dai da rai za a yi wannan abin kuma insha Allah ya cikin wannan wata na February za a samu a sako muku albums insha Allah. Na gode sosai, ina alfahari da ku.